Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun jita-jitan mutuwar Jaruma Daso wacce take a cikin masana'antar Kannywood. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, idan wannan shine karin farko muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ga ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu da zarar mun dora. Kalu inna lillahi, a yammacin yau ne muke samun labarin rasuwar Jaruma Daso wacce take taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin Kannywood wanda kowa ya riga da ya santa. A cikin wannan wata ne mai albarka na Ramadana wanda muke kaiwa 30 yau dinnan muke samun labarin mutuwar Jaruma Daso wacce a yanzu haka shine labarin da yake kiɗima social media. Ita ce Jaruma Saratu Gidado wacce aka fi mata lakabi da Daso, kowa ya santa ko a ce jama'a da dama sun santa a cikin masana'antar Kannywood wacce ake kiranta ga uwa ga sauran yaya waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. A yau da ranar Talata 9 ga watan Afril Allah ya ɗauki ranta. Wannan labari na mutuwar Jaruma Daso ya kiɗima social media sosai wanda mutane da dama suna yin posting na rasuwarta wanda wasu ma wannan jama'a da dama suke ta yi kirarin wannan rasuwar ta jita-jita ce ko kuma zashirin gaskiya ne wanda har yanzu mutane da dama ba su samu tabbacin hakan ba. Amma a ƙarshen bidiyon namu za mu saka muku bidiyon ta yacce ake yin jana'izar ta inda aka gani a social media. Ita dai wannan Jaruma Saratu Gidado wacce aka mata lakabi da Daso, jama'a da dama ko a ce 'yan samari da zuwa ƙananan yara ka babu wanda bai santa ba a cikin social media a ɓangaren shafuka da dama kamar na Instagram, TikTok da Facebook da ma sauran kowane shafi na sada zumunta. Jaruma ce waɗanda take ebe mutane kewa kuma take sa mutane farin ciki da dama, take abubuwan barkwanci wanda hakan ya janyo ta tara masoya da dama. Jaruma Saratu Gidado ta jima tana shirin fim a cikin masana'antar Kannywood wanda hakan yasa take burge mutane sosai kuma ta zama babba a cikin masana'antar Kannywood wanda mutane suke kiranta da mama. A yau ne muke samun labarin Allah ya ɗauki ranta, Allah ya mata rasuwa. Sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sanya ta a gidan aljanna albarkacin wannan watan na Ramadana da muke cikin sa. Idan kuma ta mu ta zo mu ma sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mata rahama, Allah ya jiganta. Da dukkan alamu yau da cikin masana'antar Kannywood babu zaman lafiya domin mutuwar wannan jaruma. Domin mutane waɗanda suke fas ɗinta ma da wanda suke kallon shirye-shiryenta, wannan mutuwa ta razana su da dama kuma wasu da yawa sun ji jimamin mutuwarta. Sai dai kuma abin da aka samu wasu ba su samu tabbacin cewa ta rasu ba saboda tsakaninmu da Yesuya akwai nisa, wasu kuma ba san inda take ba. Amma nan ba da jimawa ba za mu samu muku bidiyon tabbacin mutuwarta da ikon Allah in ma gaske ne ko ba gaske bane ba. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shi mu da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu. Allah ya jiganta, Allah ya mata rahama.